jiya ajiyajiyar labari na ji labarin cewar hukuma ta ce kowane gari sai an karɓi haraji. Ƙwarai kuwa. Wakili, gaji. Ai hukuma ce ta ce kowane gari sai an bi an karɓi haraji ta hannun dagacinta. Ka san mu mabiya baya ranka ya daɗe gani. Shamaki, ina ranka ya daɗe. Wadi yayi. A'udhu billahi ranka ya daɗe. A'udhu billahi. Ranka ya daɗe tarihi ya riga ya nuna duk mutumin da ya ce wa'adi ranka ya daɗe kwanta dama kenan. Mu kuma ba za mu so ka kwanta dama ba kana da amfani a gurin mu ranka ya daɗe. Duk da dai ane maka bita da kulli kai baka neman yabawa kowa ta Allah kake nema ranka ya daɗe. Ko kana neman kwanta dama kenan. Mu kuma ba za mu so ka kwanta dama ba kana da amfani a gurin mu ranka ya daɗe. Duk da dai ane maka bita da kulli kai baka neman yabawa kowa ta Allah kake nema ranka ya daɗe. Ko kana neman yabawa wani Shabaki gani nan ranka ya daɗe. Ba ta mutane muke ba. Gaskiya ne. Ai mu yanzu duk abin da zaka wai shige da fice me yawa zauri me yawa zauri ba abin da iwa ranka ya daɗe. To wani kuma abu ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba shekara 20 ba 30 ba. Gaskiya ne ranka. Dan ka fito kana wata magana ma ne yanzu akai na ai kai banza. Na sani ranka. Ne maka maganar wa'adin jin daɗi na ya. Allahu akbar kabira. Ranka daɗe. Ni abin da na gani ai ribar jaki ne san kwana. To duk girman sa mai amfanin sa. Amore shi. Kauna ce ta sa na zo gurin ki. Ke da ganin fuska ta kin san babu sha'anin wasa a cikin ta. Na zo ne gadan akan magana auren ki. Kuma ko mata na da na aura guda 3 nan na gida. Ba wacce na je mata sau 2 zuwa 1 nake yi. Idan magana za ta yi maka kashe magana ni da ke sai in turo magabata. A zo a yi magana. Ba sai ne ta zirga-zirga ba ni ba yaro ba ne. Saboda haka ina so in ji daga bakin ki ko a'a magana ce guda ɗaya amma ki tana irin ƙaunar da nake miki a zuciyata. Kwana da kwanaki duk lokacin da kika zo shigiya ta ƙwar gidana na ganki ko ina bakin masallaci a zaune kika zo shigiya za ki ga na sau carbi ke nake kallo saboda ƴan sumulmulan yarinya ce ke. To naji. Amma sai na yi shawara. Kamar ya shawara kamar wacce aka haifa a majalisar ɗinkin duniya. A'a to ai irin wannan maganan ka san dama sai da shawara. Kar kuma in zo in yanke shawara ka ɗauke ni wata makaryaciya ko mayaudariya. Ga ni ga kin gama magana kawai a sa ranar biki a yi gaba ɗaya haihuwa da hanji kuma kya tsaya ki ne min kwano kar ki man haka. Ni dai ka bar lokaci. Wannan shi ake kira samun guri wai bawa da baccin rana. Na tabbatar miki karɓar harajin nan mu ne za mu karɓa mu kai wa gwamnati. Alhamdulillah kakata ta yanke saka. Saboda kwanan nan za ki dinga ganin fuskarki a cikin miyar da kika yi a gidan nan. Kamar in yi huda ne gida. Dama dan abin da muke samu ba isan me yake ba mai gida. Ka amma na ji daɗin wannan labari da ka zo min da shi. Yanzu abin da ke so da ke. Wasu baki zaki. Da adashi zaki shiga. To saboda haka ki kwantar da hankalinki kwanan nan zaki sake hawa. Eh gidana wala kamar maka buɗa nake ji. Nan gaba sai hakimi. A'a shi dai. Yanzu ku kwantar da hankalinki. Zan sa a gyara ɗakin na a wani yanki. A samu shi ɗauri a fita kofa daga nan ɓarin. Me za ka yi da amarya mana? Amarya. To yanzu ba saboda Allah yanzu ina dagaci in dinga zama da mace sai kama tocina. Dan ka samu na maka addu'a wannan abun arzikin ya shigo shine har za ka rika min zancen amarya wallahi sai in ci gaba da addu'a duk abin da aka kawo ma ya. Kwantar da hankalin ki ba za a yi ba. Ba za a yi ba shikenan. Ha kawai kuma me kwanci arzikin ne kai za ka ce wannan amarya me za a yi da amarya? Kwantar da hankalin ki ke girman Allah. Ha ba ni ba na son haka wallahi. Dan Allah ki kwantar da hankalin ki. A da lafiya. To madalla. A da lafiya. Allah ki mu da baki. Zauna ki ba ta dai kamar tocina. Ka baki ina. Za a ga aiki. Farin aiki za a gani alkur'an. Tun da gwamnati ta ce tana neman a karɓi haraji. To ya ko za a karɓi haraji. Ba dare ba rana. Sanyi da damuna. Inda duk mahaluki ki a garin nan. Ya biya haraji wallahi. To, ranka ya daɗe.
mu fa duk abin da ka samu a kansa za mu tafi ranka da babu canji kuma ba gudu babu ja da baya ranka to maganar haraji ranka ya dade akan me za a karɓi haraji a ka ji ka Shamaki Allah na tuba san gaban azimi ko tukunya gidanka ko tukunya gidanka in ka tsaya ka duba ai ba idan banza take ba ai dole ranka ya to dade sai ka duk tukwanan da suke garin nan kowanne sai an biya ma haraji yawa kai akuyar gidan mutum to a ce a biya mutum haraji a ranka dade kwanan nan fa aka gama kushi na dabbobi yi mura tsuntsaye a baya kuma aka zo aka yi kushi na dabbobi na gari yanzu dabbobi nawa aka rasa a garin nan yanzu aka ce su biya haraji kana ga ba ta da hankali ba waziri ina da magana to Allah ya sa ka fahimce ni shi magana kushi da aka yi tunda kake akwai wanda ya taba dauko nono ko da rabin ƙwarya ne ko da luda yibi ne aka daka maka yar farafaran nan aka aika ma gidanka to kai kake jin tausayin mutanen yau su kuma ba sa jin tausayin kansu wannan gaskiya ne Shamaki da ni da ku gaba daya mu haɗu gaba daya aikin nan tare za mu yi yawwa ko ba gaskiya ba yawwa ayayi kuma rani ma mu gaskiya ne ranka wannan magana fa ta yi alaji to iyaka ta dai ku kado ni kuma zan tare an gama ranka da dan madan gafara kai to ka fito kili na'am nan da mu kamar me ka mutane sai an dinga sallama ba ku fitowa ai dama zan fice yanzu ala na gani yaro ne yake sha'awar kiwo na so masa kuma zan mai ta kasuwa yanzu so zo wasu yayi wato har ka je kasuwa ka sayo kaza ba ka shi ma shigo ne ta garin nan ba a sani ba ma ko so shi ka zo wato yanzu kai ka je ka so kaza baka san halinta ba baka san dalilin da yasa mai ita zai sayar ba ka je ka sayo halin ita wannan sarkin cako ce ta zo ta lalata kajin anguwa duk ta koya musu cako ko to yanzu wannan din an mata haraji yau wakili haraji ai ba a fara mata kuna na gwamnati ai ba an ce za a yi bane to haka kace ko haka kace a'a kai ka faɗa da bakinka ba a fara haraji ba a garin nan to na gani wannan magana kamar ka faɗa a gaban dagaci ka kusan halin dagacin garin nan mafi sauƙin zance wanda ya fi kowanne sauƙi ka ba da wannan kazar a madadin duk kayan da yake cikin gidanka kuɗin haraji ne a kai wa dagaci ya ganta in taimar a soya mar wakili na'am yau ka san wannan kazar ta yaro ce ba kuma ni ba zan yawa yaran da kai da yaron nawaye duka ba da dagaci ba ne ba shi kenan ba abin za a yi to shi kenan riƙe kaza a riƙe kaza lalla ba haba wakili haba wakili to haba ai ba mu haka da kai to da kake so a yi a taimaka mu wakili sai mu haƙura a kai wala bai wannan kaza sai a bar ta haka a bar harajin ta suke ma kwai take yi amma na wanta bai kai ba ai kwai take aka ce gaskiya ka ba da na magi sai ka ba da kuɗin magi wakili ni ba ma ka yi ranta ma in ka ce ranta ma sai ranta ma to ba yawa dai ko ba yawa to shi ya wuce fan ɗaya to shi ke kuma muddin wannan magana da muka yi ni da kai ta je bakin wani wayo haba wakili ka gani kai to na cikin baki mafitar zance in dai baka yi masa seti ba wata ran sai kai ladama ko ka ji kunya kai barin zance Allah kai barin zance Allah bai taɓa tashi ba, da ni da Alhaji Musa gida tsoron giwa, muna gida tsoron giwa. Farin miya sai kallo gariji ya sama bara ban mai ƙarfi. Musa gida sai wata rana labarin ko dare ko rana. Wallahi ba gwada dan ba, rubiya nake. Rubiya nake, wallahi rubiya nake. Rubiya nake. Haba. Mai fako dan tarko? Fako na kai? Tsoho mai wayo? Mai gudun haraji? To Allah ya kama kai.
Na'am. Haraji muka zo karba. Wallahi babu. Ba na da abin da zan iya biyan haraji. Wannan dai girman da kake gani ba kayan 2,000 a ciki. Wa? Wallahi. Ai 1000 wai kuma 12,000 zaka biya haraji wannan. 12,000? 12. Wallahi ne kamar tsawa ta hwado min. 12,000 a maran nan. Barin garin na ya bani ya wallahi barin garin na ya kama ni. A daman zaka. Ka san Allah garin nan zan bari mu ba zan tafi gurin dan adalan mubi fari mai fara aniya Alhaji Musa Jidda damuna ba ka mugunta. Shi ma ya biya haraji. Ko yana mubi ya biya haraji tunda ya san ka. Ba da ya san dan garin mu ba? Ya sani. To shi ma sai ya biya haraji sai dai ka tsallaka kamar. Can ne ba in kasar ba kasar mu ba Najeriya ba. Gidan fa da nake ciki wallahi Musa Jidda ne ya siya min shi. Za mu kwace. Kuma mata na uku. Ka faɗa masa za mu kwace. Dan abin da nake samu a shagon nan, kai ka san me a cikin shagon nan. To menene a cikin wannan shagon mun san dukiya ce, akwai kujerar mata. Akwai kabewa. Haka ne. Akwai albasa. Haka ne. Akwai bulugari. Haka ne. Sai ragaya. Akwai ragaya, akwai tsintsiyar laushi da ta kwakwa. To gaya min abin da zan siya jaka guda ma a cikin waɗannan. Buhun goruba fa. To goruban nan nawa ce? Nawa ce? Fucika ce haka ake siyanta. Yanzu ka zo ka ce min 12,000 zan biya haraji Allah garan bagarin ko kuma ni ka ɗauki shagon ka tafi da shi abinda kuka je kuka yi lissafi da gwamnati sai a kawo min ciko. Wallahi sai a kawo min canji. Wannan kuma naka ya rage naka. Ka biya haraji ka zauna lafiya. Ina ai Musa Jidda yana da babban bako wallahi can zan yi. Ai shi ma ba zai karbe ka ba. Wallahi zai karbe ni. To bari kafin Musa Jidda ya karbe ka mu mun san yadda zamu yi da kai. Shi ba ran gaya maka ji wallahi inuwa ne shi ba shi kyamar kowa. Wa amma can zan tafi. Ta giginya ce. Allah ya ino giginya ce. Wallahi ba ino. Allah ya ino giginya ce. Allah ba ino. Mu saraki ne. Wallahi. Mu je mu ga matan naka da ƴaƴan naka guda nawa ne a lissafa su ma su biya haraji. Gaba ɗaya ke. Gaba ɗaya ba har kana kiwon agwagi ba? Ina yi. Kwanan nan ma ɗaya take kwanci har aka ce wai sai na sai da ƴaƴan na ce ba zan siyar ba aka ce yaushe za ka sai da su na ce sai na fara ɗora musu talla. To ƴaƴan agwagwai. To idan ba su ɗau talla ba za su shiga tallan mai gari. Tallan mai gari. Tallan mai gari. Sai na ji bambara kwai. Wallahi za su shiga tallan mai gari. A ruba mu a gidan. alaikum salam. Ina gajiya. Muna lafiya? Ya himma? Ya kokari? Madalla yalla bai. Kudi. Na? Kudi. Ya yi baka mun bayani sosai ba. Zan zo kawai ce ka ban kudi bahi nake bin ka. Ko ajiya na baka? Hakki za ku bayar na haraji. Haraji? Kwarai kuwa. Ina cewa ne ai na yi wani abu lafi ko ba ga maka ba. Kayi me? Nan abokin aikin ku zo na bai kaza na kuma in yace amma mutum na haraji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shine ake kira ka ci amanar ƙasa, ka ci amanar doka. Dan me zaka je ka dauki kuɗi ka je ka ba wani zamar ƙato? Haka aka ce ma? Wace shaida ya baka? Kawai ka dauki kaza ka bahi. To hukunci dole hukunci ya taba ka in baka san hukunci ba. Ai ni gani ne kamar duk ɗaya tun da dai abin kuɗi ne kayan kuɗi. Me gari ka danka kuɗi? A ashe ba zai ka masa. Ni ka danka kuɗin ka? To ka fita daga abin da ake so. Afuwa. Wace irin afuwa zan ma? Wai ina zuwa to ina kake shi. Me kake rike ni? Ba ni da hurumin da zan shiga gidanka in je in duba abubuwan da za a biya haraji? Ba ni da iko? To a gidan so ai ka ne sai iyali na. Ba ka da abubuwa su turmi su ice duk ba za a biya musu haraji ba a ƙarƙashin ka suke ba su tsintsiya. To kun saka shiga? Ba zan shiga ba. Ha ba Allah ba. Ne sa kuke haka? Nan a ƙarƙashin fado yau in muka ga dama gaba ɗaya za mu iya cewa nan ya zama kango. Wai kokari kake ni na fi so ka tsaya a nan. In tsaya wai kai ma mai anan ɗin ka rika cika ni. Wai me yasa sai kun wa mutane tawili na ce kai mun tawizi za kai? Ka ga dai in dai kana yi zaman lafiya. Dan Allah ka haƙura ka je. Sai ya tambaye wani abu ne daban ba da kuɗi bane ba. Amma ka shiga cikin iyali na? To in can din ne mu je can ka biya. Zan yi. Mu je. Yanzu mu je. In ba ka so a shiga kwarai kuwa. Mu je. Yalla bai. Na'am. Dan Allah ka fahimce ni. Na fahimce ka. Ka sa rayuwa ce komai ana bukata kuɗi ko? Allah da Allah. Ka dubi yau ko a gaskiya ba. Ku kullun talaka kullun maganar sa a dubi yau. Ku ki ku dubi Allah kuma. A dangwali yawu baka taba kirga miliyan 1 ba kuma kawai ku tafi kun je kun shiga wuta wai me kai ku ba ku Allah sai bismillah me ya hakuri da wannan me yau kake dunkuliya amana zan ci ba yawa ai zalunci zan kana dunkula kuɗi haka kana miƙa min sai ka ce wani abin nan ai naga
dan hakuri zaka ba su da yawa ne Allah bai ban fa gane wannan ba ka dan yi hakuri saboda gaba wai me kake so abin da kake so wannan ka san ka ne kaga idan mun je can duk abin ya bayar ma kai ba za a ba ku ba wannan kuma shine rabanka daga nan ka so ka wai me yake damun ka ne me yake damun ka na ce zaka bani kuɗi a matsayin me ina shi ba fa to ina shi ba to a matsayin me wannan a wannan kawai dan ka san ka ne ka ga in ka san baka da kasuwa gurin ba gaskiya ba yawa abin da nake da bukata da kai daga yau sai yau zan karbi wannan ni da kai ne kuma ban ce ka gaya kowa ba ka fahimce ni idan naji a hir ɗinka ranka sai ya ɓaci sai nema wulakancin duniyan nan ni yaro ne to wannan kaso ne shari'a ce ka gane yawwa kuma in ka tashi ba da kuɗi daga mai gari sai ni wakili zaka danka kuɗi kar ka je ka ɗauki kuɗi ka ba wani zamarke shige ciki nagode yawwa a gashi da Allah je ka harajin jangali harajin jangali